Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shirin namu mai albarka. Ni ne naku har kullum na mazanya. A yau zan sanar da ku wani sabon tsari wanda ba kowa ya san da shi ba a gurin kiran waya. Ga wanda bai danna mana subscribing ba sai ya daure ya danna mana subscribing, ya danna alamar ƙararrawa yadda da mun sake sabon bidiyo a sanar da ku. Tsarin shine da zaka iya ba budurwarka mamaki ko abokinka ko kuma wani wanda baka taɓa bashi lambar wayarka ba. Yawwa. Idan ka je gurin bashi lambar wayar taka, in ka karɓi wayar tashi, zaka sanya lambar wayar taka. Zaka iya ƙara ma lambar wayar ka yawa daga 11 har zuwa 12, 13, 14, kai har zuwa 20, har zuwa yadda kake so. Zaka iya ƙara mata yawa sosai, zai yi mamakin haka sosai, abin zai burge shi. Ya rasa ma ta yadda aka yi ma ka samu wannan layin. Ofis ka je ko kuma dai ba ofis ka je ba, mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. Yauwa, assalamu alaikum. Kamar haka misali in ka shiga cikin wayar da zaka bada lambar wayar taka misali, idan ka shiga gurin keyboard ɗinta zaka bada lambar wayar taka. Yauwa, sai ka danna lambobin wayar naka. A takaice guda 11 kenan ko? In ka sanya lambobin naka guda 11, kana ji na? Ko kuma in ce kuna ji na masu saurare? In kuka sa guda 11 ka tabbatar ta cika guda 11. Mu za mu yi amfani da wannan. Ga ta nan mun sanya ta 08125. In ka gama sawa ta kai guda 11, yawwa ya ka sanya 0. Yawwa, ka tabbatar ka sa 0 ƙarshe lambar. In ka sa 0 sai ka ci gaba da sa lambobin da kake bukata ka ƙara ma lambar wayar taka yawa. Amma in ka gama sa lambar wayar taka ka tabbatar ka sa 0. Yawwa, in ka sanya 0 sai ka ci gaba da sanya lambobin da kake so. In ka gama sawa misali a takaice kamar haka ni na gama sawa. Yawwa, sai ka danna gurin kira. To direct kana danna lambobin nan da ka ƙara da 0 nan duka da lambobin da ka ƙara da lambar wayar taka za ta je direct cikin wayar wancan bawan Allah ko kuma cikin wayar abokin naka ko kuma cikin wayar budurwar taka. Yawwa, alhamdulillah kaga ka bashi mamaki. Wannan shine bayanin nawa. Insha Allah ga wanda bidiyon ya burge shi idan na mana subscribing, idan na mana alamar ƙararrawa yadda da mun sake sabon bidiyo a sanar da shi. Nagode.